Ai mutumi na ina gaya ma. Ina jin ka. Yarinyar nan fa ta yi. Ai duk ƙauyen nan. Kai ka bari kawai. Ai tunda da gashi na ce ba zan bari ba yau sai mun zo gidan nan. Amma ka san wani abu ne? Ka san Ilu? Ilu? Ina jin labarin shi. Na ga yana banta a hankali. Na ji labarin cewa shi yake son yub da ita. Ai sai na bige shi. Kai ka san waye ni kuwa? Waye kai? Ni ne fa sai na faɗa maka barista Gogoro Olwale. Ai akan yarinyar nan ba abin da ba zan iya ba. Anya. Ba ka manta su sai na faɗa ne ba sunana. Sunana AKA sai na faɗa maka barista Gogoro Olwale. Ai ko sai ka ji ne ma uban ka. Yawwa ka je ka tambaya ka ji. So dan taba. Mai maganin sanyi ne ni. Ai ko mai maganin ba. Daga Afghanistan ma kawo magani nake. Ba maganin sanyi muka zo. Ayya, ai na ga yan maka baka san waye ni ba. Kana ji na? Gani na kake a haka. Baka da ko sisi. Haka matsiyaci. Ayya. Ka dan gidan malam shi. Naji. Ka zo ka ci zaka so wannan. Ai in dai akan yaren nan ne ko kaina sai a sare. Tana da kyau fa. Ni na kanta yi. Na ga ma. Tunda ta dawo daga wannan. Ai ka bari kawai. Ka bari kawai. Kai dai kawai ka bari. Muna nan. Ko mangariba za mu kai ta fito. Muna nan. Yawwa. Ni na ga abin da yafi karfi na wallahi. Ai ka bari kawai. Ina nan. Yayin nan nata. Ba karam dan daba bane. Waye shi din banza? Kai ka san ni kuwa? Ba ka manta su sai na faɗa ne ba sunana. Sunana AKA sai na faɗa maka barista Gogoro Olwale. Ai ko sai ka ji ne ma uban ka. Yawwa ka je ka tambaya ka ji. So dan taba. Mai maganin sanyi ne ni. Magani nake daga Afghanistan ma ina kawo magani. Nan ba maganin sanyi muke da ƙasa. Ai na ga ba. Magana ce ta aure. Kai dai kawai bari ta fito. Allah wallahi zai iya to. Kai baka san da nake son yariyan nan bane shi yasa. Yanda kake son ta. Muna nan ai sai ta fito. Ko mangariba da mu kai anan sai ta fito. Muna nan. Tana cikin zuciya na. Har baya ma. Yawwa. Kai dai bari kawai. Muna nan. Allah dai ba da sa. Amin. Ni dai naga abin da fi karfi na a radon Allah guduwa. Muna nan ba inda zan je. Kai ko? A to ka dage. Kai dan akuya uban ka yau ma dawa kai baka cika 500 ba ka dawo. Ina gaya ma kowa ya shi ba tsoron shi nake ji ba. Kai Audu ya baba me ke faruwa ne? Baka sa abin da ba ka da aikata ba? Me faru? Me rata tambaye shi 5,000 ba ta 1,500? Me ran nawa? Shi nan kuma kake bin shi da adda? Da me ya kamata a ce na bi? Daki ya kamata ka shiga ka ɗauko bindigan nan ka bindige mu. Ko kuma masu kama da karas. Yaushe a gidan nan? Na wuni kawo. Na kwana. Ya gida. Ya iyali. Sannu baba. Za mu wuce. Ina za ku tafi? Dama mun zo mu kawo gaisuwa da ma ce gaisuwa ne. Ai ku bari dan gana da ita ku. To. Wannan ma so mata. Mu mun yafe ba sai mun gana da ita ba wallahi. Dan gana da ita. Allah ba sai mun gana da ita. Nace kai ga mu. Mero! Na'am baba. Ki kawo musu ruwa su sha. Baki sun zo, sai samari ki sun zo kuma ki kawo musu ruwa sun sha ba? Ya kamata a ce kin kawo musu ruwa ai. Kin san me yake so da ke kuwa? Ya kamata a ce samarin nan nake kina kawo masu alawa da kina kawowa ba ɗan gidan malam shehu kalan mu ba ha bayan Allah ya kamata yar baba kina dubawa kina kawo mana masu alawa ba ɗan gidan malam shehu kalan mu ba ha ba ki ga dubawa mana na kaman ma sun shanye ruwan kamar ruwan bai ishe su ba ɗauki ruwan ki ƙaro musu Ruwan ya ƙare. Wannan fitsarin shanun da aka sa mu alif shi ne ego na basu. to ina wanda aka ɗebo da safen nan Ai na fitsarin shanun nan ne. ai gwara haka ba ki ga kalan su ba kalan su da sun dace da fitsarin shanun nan ne namu wallahi Fitsari na shanu. Shi aka maka fitsarin shanu. Mun mutu. Wai Allah. Wai.